yanzu dai sai kin shiga siyasa kenan. Insha Allah. Ki je can ki karata. Manyan mata season 2 episode 9 ya ci gaba ne da falmata da sile inda muka ga an mushi jina-jina. 'Yan sanda suka sa shi a mota sai aka kai falmata asibiti. A gidan Nadiya kuma Nadiya da Laila ne suna zaune. Laila ta kira Anita wato PM Minister, amma dai ta kasa faɗa mata abin da Nadiya ta sa ta yi. Ita kuma Nadiya ta tashi ta fita cikin haushi. Sai aka nuna mana Laila a mota tana tafiya tana yin waya. Daga nan sai muka ga Garba ya kawo ma Ibrahim tsaraba, amma shi Ibrahim yana cewa a kira maman shi su tafi. Garba kuma yana ce mai ina ai ba hali, sai dai kawai in yaje ya gaishe ta. Ana gama haka sai muka ga Ibrahim ya shigo ya samu maman shi, ya kawo tsarabar da baban shi ya kawo mai, har yana cewa ya ce a gaishe ta. Ita kuma ta ji mamaki ta ce ita, ta ce to tana amsawa. Sai muka ga Laila ta zo asibiti suna magana da kawarta akan falmata, suna so su duba ta, amma wani ɗan sanda ya hana su shiga. Ya ce shi aikin da aka sa shi kenan, shi yasa ma aka ajiye shi a gurin. Amma dai kawar ta san yadda ta yi, har ta haɗa Laila da falmata suka yi magana. Take tambayan ta ya aka yi ta ji wannan rauni. Ita kuma falmata take faɗa mata matar Alhaji Idris ce ta watsa mata ruwan zafi. Laila kuma ta ƙara tambayanta da gangan ta yi ko kuma bata sani ba. Ita kuma falmata sai ta ƙara amsa mata cewa da gangan ta yi. Gidan su Nadiya kuma an haɗa taro ne inda ake so a kawo matsalar Nadiya da Laila, matsalar da suka samu, har da iyayensu ma duka sun taru. Aka fara tambayan menene matsalar, har dai aka gano matsala akan kuɗi ne naira miliyan 10 aka cire Nadiya daga signatories, amma kuma baban Laila ya ɗauki nauyin mayar da kuɗaɗen. Ya ce shi zai bada wannan miliyan 10 saboda su ci gaba da tafiya tare yadda suka saba tun farko. A police station kuma Dauda ne ya kawo ma kwamishina cin hanci, inda suka juya maganan da falmata ta faɗa. Suna so dai su mata sharri saboda matar Alhaji Idris ta tsira da kuma siyasar shi kar ta samu matsala. Enugu kuma mun ga wannan hajiyar ne da wannan matar sun fito suna magana. Sai aka nuna mana Samira tana zaune tana ta tunani a cikin wani yanayi. Da aka dawo arewa kuwa sai aka nuna mana Nadiya da Laila suna tafiya a mota. Nadiya tana cewa anya Alhaji Idris bare ɗauka fansa ake ɗauka akan shi ba saboda ya hana Laila auren ɗan shi da kuma wannan siyasa da Laila za ta shiga. Amma Laila ta ce ba komai, yanzu abin ai duka ya zama aikinsu, da siyasa da kuma ƙungiyar manyan mata dole ne su kula da su. Gidan Alhaji Idris kuma sun haɗa taro ne inda ake so a ga bayan Laila, amma Dauda har yana rantsewa wallahi sai ta mutu. Burinsu dai su samu su cutar da ita. Sai aka nuna mana Laila ta kira barista yana faɗa mata za su shiga kotu, dole da su kai kara akan abin da aka mafalmata. Gidan su Na'ima kuma tana zaune tana wanke-wanke, sai ga babanta ya shigo ya ce mata ta yi bako ta je ta same shi a waje. Amma kuma maman Na'ima sai take cewa ita Na'ima ba za ta iya tambaye shi wane ne ba, saboda haka ita ta tambaya wa yake neman ta. Sai muka ga Laila da Nadiya sun zo ofis ɗin manyan mata. Suna shiga kuwa sai ga wasu 'yan daba sun zo sun cin musu. Dadi, ai ba kuɗin mu bane ba. Bai kamata mu ɗauki wannan kuɗin muna salwanta shi.